labarin kuma a jihar Zamfara. Tsohon gwamnan jihar Ahmad Sani Yarima ya fasa kwai game da yadda aka kwace kujerun jam'iyyar APC aka bai wa jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. Tsohon gwamnan ya ce shugaba Muhammadu Buhari ne ya nemi a kwace kujerun jam'iyyar APC bisa ga abin da tsohon sanatan ya kira rashin gamsuwa da tsare-tsaren tsohon gwamnan Abdulaziz Yari Abubakar a zaben shekara ta 2019. A wata hira da tsohon sanata Ahmad Sani Yarima ya yi da gidan rediyo na Pride FM da ke kusa babban birnin jihar Zamfara, Yarima ya ce babu roƙon da bai yi ma shugaba Muhammadu Buhari da ya yi haƙuri kan batun amma ya ƙi amincewa da hakan. Ga dai bayanin Ahmad Sani Yariman Bakura. APC bata faɗi zaɓe ba a Zamfara. Kotu ta amshi zaɓe, mun ci zaɓe. Kotu ta ce ba mu cika ka'id da zaɓe ba. Ina da Abuja, na je gidan shugaban ƙasa. Sai shugaban ƙasa ya ce mani kai Yarima, na ji an ce bayan ka yi tafiya kana waje yaron ka gwamna ya zauna ya karanta da 'yan takara, don me zai haka? Ai ba haka aka ce ai ba. Cewa aka yi primaries, don me zai haka? Wallahi ba ta yi wa. Shikenan sai na ba shi hakuri na hito. Na zo gida wansu hake da dare sai shi shugaban jam'iyya kira ni ya ce mani ranka yadda yanzu muka ƙara faɗa da yaron ka Abdulaziz. Ni na ce mashi abin da ya ba zai ba, shi kuma ya ce abin da ya yi sai ya tabbatar da shi. Saboda haka na ce a kabari zan je in same shi. So na je na samu Abdulaziz gida nan Abuja. Na ce mashi excellency yanzu na dawo daga gidan Usman ya aiko ya kira ni ya ce kun faɗa da shi, ya ce abin da kai bai yarda da shi ba. Sai ce ka tabbatu ne, ni kuma zan gwada mai insha Allah sai na tabbatar da abin nan. Sai na ce to ba haushi kadai bane. Yace to dawa dace mai da Buhari ce da shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari ya haka ka kawo ganin Buhari. Nace ranka dai ya excellency ya haka ka don Allah ranka dai ka bari. Nace ha ba ka saurare ni ka jo da mun ka shi ce ranka dai don Allah ka bari. Wallahi ushubula ne Buhari bi da hannun ciki. Ka bar shi kuma za ka ga za ka dai da hannunka ka zo ido. To kamar yadda na faɗa ma mun samu matsala da tsohon gwamna mataimakina, to kuma ina ta taka tsantsan kar mu samu matsala da shi Abdulaziz. So da yace tun da ya taimake ni, yace Allah ya taimake ni, ya ce in zo da ido yadda hannuna, sai na ja jikina. Amma duk da haka duk inda aka kira ni in yi wani abu wata rawa na kan yi. To har aka zo sai da aka ai mun yi wannan ya hana ni maganan nan wajen wata 2 zuwa 3. Sai da shugaban kasa ya zo tabbatar da 'yan takara a Zamfara. Dama ya ce na son yi magana da sarakuna. Sai sake maimaita abin da ya faɗa mana cikin ɗaki cewa ku da yake ba 'yan siyasa bane ba za ku je wurin taron da za a yi ba. Ina so in hitar muku da haƙƙin kun gaya muku cewa in na je wurin taron ba zan tada hannun kowa don bai da abin da gwamna yi ba. Don haka gwamnan Imo yayi, haka gwamnan Ogun yayi, kuma gashi duk suna kusa gari ni. Amma yaushe ne za a zo an ce a yi primaries ko consensus ka ce kai ta yi shugaban gwamna, kai ta yi mataimaki, kai ta yi kaza, ya ce haka don haka ba zan tada hannun kowa ba. To sai da ya wuce sai ni kira hannun Abdulaziz da wani kanin shi da ake cewa na'uta da Sani protocol. Sai na ce musu gwamna, na ce ka ji abin da na so in gaya ma wata 2 zuwa 3 ran nan baka bari ni gaya maka ba. Sai na dai nuna masa cewa da ka bari, haka Allah ya rubuta, da ka bari kaga da duba kai wannan ba. Aka zo taro shugaban saki ta da hannun kowa aka tashi. To daga nan dai rigima ta shiga har aka je kotu har abin da ya faru. Haka kuma tsohon gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura ya ce zai tsaya takarar shugabancin Najeriya saboda an saukar masa da wahayi akai ta hannun wani abokinsa. Maganar mu cewa maganar takara a jiha na gama alhamdulillah, amma ta shugaban kasa in Allah ya raya mu kuma na ga alama, domin na fara gani mutane sun fara jawo maganar mayan mutane da malamai suna mun magana din cewa to ran kai ka sani fa muna nan fara shirye-shirye, ba wai ka zo kai ba a su sun riga sun fara shirye-shirye tsare-tsare. To kaga wannan alama ce, to in Allah subhanahu wataala ya tabbatar da ita to zaka je Rima ya to takarar shugaban kasa. Ni ka hayan ce kala, mutane sun ce kalu. Yau mutane da yawa malaman da kace suka yi addu'a suna yi ko jiya, akwai kuma satin da ya wuce sai nace mashi, ni dake ga mashi nace satin da ya wuce wani aboki na wanda muka yi secondary school tare da shi, shi ba dan Zamfara ne, wanda lokacin da muka zo muna jaya da Mamuda Allah ya sa yana commissioner shi, to amma dai ba mu bata ba, muna gaisawa muna mu'amala. Ya bugo mai ce mani wani abun al'ajabi ya same shi, ya je Makka umra sai an gama sallah shina hitowa harami, wannan hilin na haraba harami, shina hitowa da kohot wallahi sai da shi da matar shi da yashi sai ga wani balarabe fari fes
ya jajir balarabe na ainihi sai ce masu salamu alaikum suka ce alaikum salam sai ce ku yan Zamfara ko ba cewa ku daga Zamfara kuke ba shi ke gaya mini kuma ya je ba matashi ta nanata ya ce ku yan Zamfara ko suka ce na'am sai ce ina babanmu Yarima sanata Ahmad Sani Liman Bakura sai ce na lahiya lau yace ai ni abokina ne inji shi wanda ke magana ni abokina ne kuma dan uwana ne sai ce mashi to in kun je ku gaya mashi insha Allah zai mulkin Najeriya in ba ya mutu ba sai ce kuma ku ce ina gaishe shi sai ce masha Allah inji shi abokin na mun gode sai suka juya suna juyawa sai matar ce kai ba za ka tambaye shi sunan shi ba in za ka isar da sako ko da suka juya wallahi ko kasa ko sabu sunan shi ba babu shi sai ya gaya mu wani malamin shi sai malamin ya ce insha Allah ishara ce Allah yake yi kaga ina gaya ma shi wannan ya ce to billahi allazi la ilaha illa kai tsakana da Allah yau juma'a jiya kenan fa ya ce wallahi na kwanta da asuba din nan ne wannan mahulkin cewa ga ka zama shugaban kasa an doko ka cikin bakan mota babba mai tuta